Rauni Record Islamic song. Makurar bauta da dan fahimta gaya batul gai ba a sanin ka sarkin sarauta kai ke mai da jahili ya zama mai fahimta. Rabbi Allah ka daɗe ni ikilasi dan tsayuwar rabun fadar ranar musiba. Babu gwamnati sai ta rabbi jalla sarki kai bara'a ka yi wilaya gurin ma'aiki kai muke waɗa a alzaki-zaki sarki zaki-zaki kai mun kawa wilaya mun sallama tamkar abul fadl ya abba. Sayyada Zainaba Ummazina Ummu Shuhada sannin ki yar amana garkuwar Sidi zaki kwafin Husaina kin ga musiba a ranar da ai musiba kin jaure kamar Sayyada Zainab gurin hukuma. Sallamawa shugaban mu'amada duk musibe mu kai gaisuwa gurin kwamanda kwafi na abul fadl abbasu mun yi shaida. Ahmadu kwafi ɗin abbasu ka sallama mun shaida ga zaki abba. Ubangida gare ni abin koyi na jarumai Hamidu mai yakini Mahamud mun shaide ka kana da son addini har kai shahada burin ka ka taimaka wa abba. Rashin Mahamud ciwo ne in dai a duba. Kamar ka zai yi wuya cikin mutane kwafi na Ahmad kwafin Abbasu nan daban ne Shahid Hamad yaushe za na yi tozali da kai ne da alhaidar da Humaidu mai amana. Assalamu alaikum kasatan kwamanda. Faɗe kaɗan bani'a kai wilaya kuma kana kai bara'a wajen sallamawa ka zam kamar Ali a ɗa'a. Kanu Husaini kashin bayan Husaini batun sallamawar ka zana ba da tofi. Da rayuwar Ahmad shahidi abul fadl Abbas ne ya kazamto mai madubi abin hangen sahi ne Abbasu ash-shahidi madubin matasa Ahmad kai muke ta duba abin koyi na matasa Ahmad kanin Nusaiba.
soyayya shi fa guguwa ne, ka jarumta kuma bai tsoron ko aljani ne. Gadon mahaifi da mahaifiya yayo ne, a bangare na jarumai Abbas ba rago ba. Zaɓaɓɓe cikin zaɓaɓɓu yayin su haila, kuma yardacce cikin yardaddu na Allah, fasihin da Allah yawa baiwa har a sallah. Shi makwafi ne ga masu kwafin rayuwar abansa, da kai mahaifin ba amma tuntuni yana a gaba. A baska hakuri da juriya wanda an ka basa, wanda ya gada kamar ɗan uwa gare sa, wajen hakuri kamar Imam Hassan Aisa. Ruhin sadaukarwa da shi a haka Aisa, da da'a ga shugaba Imam Hussein a duba. Tausayin Shahid Ahmadu ya wuce a sansa, yana da hangen nesa wanda Rabbana ya basa. Abin da ya shafi al'umma shi ma ya same sa, baya nuna wariya tausayi ne gare sa, shi ba ruwansa da duba ba aƙida ɗaya kuke ba. Abul Fadal Abbas dimbin ilimi a bashi, kuma rushi ne da ke taimakon mutan garin shi, yana da biyayya ga dokokin wanda ya kai shi. Allahu sarki shi ne nan wanda ya kasan shi, shi ya san irin matsayin da ya bashi jalla rabba. Sai Ahmad ya taso gida na masu ilimi ne, gidan kamala da tarbiyya ba su zulumi ne, domin kuwa ta ko'ina madubin Abbas ne. Tabin mahaifinsa ma kwaikwayo yake ne, abin dubin matasa ni ba zan iya faɗar ka ba. Jarumtakarsa cike take da biyayya ta dini, rawan ga addini shine cikar imani, sanan ya kai wilaya ga imamu mai yaƙini. Ya sadaukar ya sallama ga al-Husaini, sallamawarka ga jagora Hussein shugaba. Jarumi ne Ahmad bai sanya tsorata ba, tabbatar da addini shine nazarin da ya sa a gaba, baya tsoron azalimi kowa ne da shi a duba. Bai gaza ba wajen farkar da matasa, ya sallama da zagzaki mujaddadi babba. Abbas ya kasance shi ne marikin tutar Husaini, kamar yadda Sayyid Ahmad ya zammano ne, mu sanya tuta ne a Husainiyar Imam Husaini. Ahmad ya wuce a sansa yadda an ka kasa sanin Abbas, ramsun wilaya ne Ahmad abin alfahari.
baba in mu duba. Ahmad ne kwafi din Abbasu, sallamawar ta yi kama in dai a duba. Mai sanya gane irin sadaukawar da Abbas yayo, ya fara duba da Ahmad in yana so ya kwaikwayo. Ahmad ramzi ne na wilayar zamanin nan da ya zo. 100% ne ka bi ka sallamawa, hadafin muna kai Ahmad mu ba za mu canza ba. Abul fadar sanyin idanu ga Al-Husaini, kamar yadda Sayyid Ahmad yakan zama auni. Shi ne sanyin idanu ga abbansa mai yaƙini. Ahmad ne Ahmadu Hamidu, wuyayarka da sallamawarka batu ne babba. Da murna da ranar haifar garkuwar Husaini, Abul Fadal Abbas wanda ya zamto manuni. Ya rabbana barna a wanga hakikanin addini, sabani istikama ya Allah da dan yakini, sanan buri na tabbatar addini kan cika masa abba, cika wa abba. Abul Fadal Abbas ramzi na sallamawa, bangaren wilaya. Rauni Record Islamic song.